zarma kudin zoben zinariyar sanki ya kama ni duban su tausaya mini bebi na karso ya illatar da ni duban su na ji ina gani sila ta so na kamar da rauni duban su ciwon da ke cikin zuciya ta ke kika zama magani duban su akwai wuya la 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 guda za su tambaya la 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 akwai wata tafiya la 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 zuban so guda daya ya adabi mu rayuwa ni da ke kuma mun zama daya Abdul mai farin jini ko ina an ce ai naki ne kina saka a zuciyata ke kide ke ga mallake duban su babu ke babu ne zakin zuma ya zarta na rake duban su ina cikin damuwa na ganki sai na wartsake duban su akwai wuya la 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 duban su akwai wuya la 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 duban so ku tambaya la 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 shine ya zama gaskiya na san ki mata na san ki yar gata yace a zuciyata yace a zuciyata yace sarauniyata yace aminiyata zuciyata ta bata gata na Allah masoyiyata zoban so Abdul mai farin jini Abdul mai farin jini ai kunni kuma kun gani ƴan mata ku tambaya ƴan mata